مقوغرو خو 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 ها قول خو خديجة انت اللي عندك مش ويلي انت مقوغرو بتاع انت مانا انت تنسيون سوا بتاع انا لا تقول انت لا تقوى انت لا تدعوى الا معي فينك saboda Khadija sai bugun ka yau tun karhe na buza kan shi zanu gwada shi mutai bi ma'ana kai zai ba ka shi kai malam ga Saladin na to da shi da mutane ina ruwaka munafiki kafin da ba kashi zai su bani ba yo malam ku da kanku marhaba gidanku amma wannan malami ya tabbata babban kuskure ni dan ma ina da hakuri da taba wasu mu malaman tausayi gare mu da taba wani da ashakoshi ku kuna gani haka ba malam kai hakuri yanzu kai hakuri na ki in yi hankurin ka zo ka zane min dana ka ce in yi hankuri to ina batun da suna kin ga maka ne ni da ake kira da ustaz jatili ustaz jatili afwan ustaz shi kenan na hukura ku sake ni kwambalo mini shi kamo mini shi kwambalo mini shi kurike mini shi da kuzari kha